Shin da gaske ne jarumin ƙamshin mutuwa ya ɗauki mace a cikin shirin kuwa? Kamar yadda mafiya yawan makallata kallon shirin fim ɗin Hausa suna gano ɓaraka da 'yan Kannywood ɗin ke yi da sunan suna ba da tarbiyya, wanda suke wa kallon hakan da ƙarya ne, ɓatawa kawai suke yi. Kamar yadda aka yi a cikin shirin ɗin fim ɗin ƙamshin mutuwa, wanda wasu ke wa kallon jarumin a san mace ya ɗauka, wanda kuma ba haka ba ne. Amma ga shi da jarumin don ku ji da kunnanku akan batun ɗaukar jarumar da aka ce yayi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Ranka daɗe, barka da safiya. Yawa barka da. Da farko masu saurare za su so su ji sunanka. Sunana Malam Aminu Asaraf. Na'am, to akwai wani abu da yake ta yawo ne akan wani shirin fim da ka yi mai suna ƙanshin mutuwa. To a shirin fim ɗin a wannan episode ɗin da aka saki, ina ga episode na 9 ne. To akwai wani sin da kuka yi inda ka ɗauki ƙarfe ka buge ita jarumar ta faɗi a ƙasa. Ka ɗauki bargo ka rufe ta, sannan ka ɗauke ta. To wannan abin shine ya sanya mutane suke ta zagi da faɗar an yi abin da bai dace ba, saboda wai ka ɗauki mace. Shin abin haka yake ko ba haka yake ba? To gaskiya zan iya cewa duk wanda ya ce an ɗauki mace a cikin wannan jin ɗin, kusan zan iya cewa bai fuskanci in yi fim ba. Na farko idan aka yi la'akari da wanda ya rubuta labarin da kuma wanda ya bada wannan shirin, wato Nura Mustapha Waye. Mutum ne shi wanda yake kiyaye dukkanin wasu abubuwa wanda ba su dace ba, musamman a addini. To ina ganin idan aka yi la'akari da shi, bai kamata ma wani ya kawo cewar an ɗauki mace a cikin fim ɗin nan ko wani abu ba. Gaskiya ba mace aka ɗauka ba. Akwai producer fim ɗin Babangida Kahutu. To shi muka yi amfani da shi, muka ga cewar ya dace da jikin macen. To sai muka sa masa kayan mata, muka ɗauke shi a matsayin shi ne mace, amma ba mace aka ɗauka ba, namiji aka ɗauka a cikin wannan fim. To yanzu dai a takaice waɗanda suke maganar an ɗauki mace a yi abin da bai dace ba, su ajiye wannan tunanin domin ba haka bane ba. Gaskiya ba haka bane. To yanzu daga ƙarshe wannan kira za ka yi a kan irin yadda ake yanke muku hanzari 'yan Kannywood, da kun yi abu ba za a tambayi ba a si ba, sai ka ji ana zagin ku. To haka ne, kusan masu faɗan wannan abubuwan ba laifinsu ba ne. Kusan zan iya cewa laifinmu ne, mu da ba ma kiyaye wasu abubuwa wanda ba su dace ba. Mu ne laifinmu ne. To kusan zan iya cewa idan ka duba a cikin kaso 100, kaso 90 abubuwan da ake faɗa za a ga haka ne. Ne jawo haka rashin kiyayewa da kuma me, wani sa'in sai kai mamaki ne ya sa mutum ya kaza. Da farko za ga kana da iyaye, kana da yan uwa, kana da abokai, kana da kanni, har ƴaƴa ma kana da. Amma sai ga mutum ya zo ya yi abin da bai dace ba, wanda idan kai har da hankalinka bai dace a ce wai sai an ce maka abu kaza bai dace ba. Bai kamata ba. In dai har kai dan mutunci ne, dan tarbiyya ne, idan ku gidan mutunci ne, to kai ba sai ma an ce kar ka yi kaza ba ma za ka yi tunanin yin kaza ba. To yanzu daga ƙarshe mun ga an tsaya daga kawo shirin kamar yadda aka saba da sati ana kawo shi. Shin wannan kin kawo shirin kusan satin da ya wuce da wanda ya wuce yana da alaka da wannan raɗe-raɗin da ake yi an yi abin da bai dace ba? Gaskiya ba shi da alaka. An dan je hutu ne a cikin wannan fim ɗin, amma insha Allah zuwa nan da sati 3 za a ci gaban Allah ya da. Shi kenan, godiya muke da ba mu lokaci da kai. Bari kuma mu sa muku bidiyon yadda aka ɗau shirin don ku gani da kunnanku akan hakan, ba macen ya ɗauka ba. Ai zabi zaka sa. Zabi zaka sa. Wallahi ta da dawo ba a cikin ruwa. Sai ka tsara gani. Sai ka tsara dan kwaliya, ya ka tsara dan kwaliya. Me ya tsara dan kwaliya? Okay. Ka tsara dan kwaliya. Sai tsara maka. Tsara dan kwaliya. Ah, gida ne. Ai ba wani abu ne.
wai da zama yake nake da kawai ana so a yi amfani da amfani a zuwan kamar ita ce aka dauke ta na ka dauke ka amma ko kamar tsawon kuma ya ko ya mana ya mana su da abin da yana kankan ta yawa sa haka ne yawa ora ne amma mai aiki ya wani da lawan sai ga ya amma ba a joyi suna wani gari an yi Kaduna ga barbar Allah ta'ala wa barakatuhu kamar da kuke gani ni suna na Babangida Kahutu kuma ni ne zan fito a cikin shirin tun kanshin mutuwa wanda ake nan na dagawar shi a mutum bace a ciki ni ne a ciki yawa yanzu ga daraktan fim din za mu ji me yasa namiji ya sa kayan mata abin da yake faruwa abin da yasa namiji ya sa kayan mata lalura ce ta sa da cewa dai kowa riga san cewa islamically ba kyau islamically ba kyau dai namiji ya sa kayan mata to amma kuma wannan lalura ta zo ta sa dole sai ya sa kayan mata saboda ita yarinya a labarin fim ainihin za shi jarumin zai buge ta ne in ya buge ta za ta kuma ta mutu bayan ta mutu kuma zai nada ta a kafet kuma zai saba ta kafadarsa kaga islamically ba zai yi ka dauki namiji ya dauki mace wadda take ba mahara masa bai saba ta kafada ba to da saka ce to shi ba wani gida ga wuce a matsayin sana hudu da kike ya sa kayan mata ya sa kayan mata sai a dauke shi da wannan shine dalili yawa alhamdulillah ni na ni sai ta mun ta akwai da Allah ban gani dole har ya ka hutu sai kin yi so lafiya